Adamawa Digital ta tare. Ojin fatan. Kalamar da digital baya so. Ojin fatan. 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 Hey. Ojin fatan min sani. Ojin fatan. Hey, jepu. Eya jiputan mola da ojifatan jiputan sassa da ojifatan min san eya jiputan mola da ojifatan hai ojifatan sassa da ojifatan min san eya jiputan mola da ojifatan ojifatan sassa da ojifatan min san ya fari rabbana allah wanda yayi duniya ojifatan min san wanda yayi mutan adama yayi mutan zaria ojifatan min sani wallahi ya halitti in ya komai fadin gaskiya ojifatan min sani baban mu mai amana in ya kokar zanjiya ojifatan min sani lokacin su baba in ya ko sun yi ne kon gaskiya adamawa ta hasa eh ojifatan bola do ojifatan hai ojifatan gasta do ojifatan min sani sallu ala nabi manzon mu mai gaskiya ojifatan min sani wanda shi ya zo da haske mai haskake duniya ojifatan min sani ya zo da alqur'ani mai watsa yan fariya ojifatan min sani da sanya alihi da sahabban sa baki daya ojifatan min sani sannan da sharrafa odan sun rike gaskiya da tabi annan da ta ojifatan bola da ojifatan hai ojifatan gasta da ojifatan min sani hai o ya biya salarin ye sanan dan fara ojifatan min sani dariya kake ayo duk jama'ar wasan ankara ojifatan min sani mu san ne yanzu duk yan adama wasan tanzura ojifatan min sani mu go da kai nake kaki biya tun a watan tara ojifatan min sani wani fanka dan azabe kan disamba ka biya to kai reni haka ojifatan bola da ojifatan hai ojifatan gasta da ojifatan min sani.